masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman. Dama tun ɗazu muke ta gaya muku insha Allahu za mu karɓi bakuncin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, wato injiniya Honorable Abba Kabir Yusuf, wanda a daidai wannan lokaci tuni muna tare da shi a wannan zaure namu na Express Radio, wanda nake fatan za mu shafe sa'a guda da Honorable Abba Kabir Yusuf. Muna jin batutuwa da dama, wanda alhamdulillah a wannan dare sunana Salamatu Sabo Bakin Zo nake fatan jagorantar wannan shiri har tsawon sa'a guda din. A injiniya Honorable Abba Kabir Yusuf, Excellency, mu ne maka barka da zuwa Express Radio. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To injiniya Honorable Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na dan takarar gwamnan jihar Kano, watakil tun lokacin da aka ce an bashi wannan takara tun bayan da aka yi zaben fitar da gwani a jam'iyyar PDP, an ji yadda aka kai ruwa aka kai mari tsakanin waɗanda suke neman waɗannan kujera, kuma har Allah ya sa a daidai wannan lokaci aka tabbatar da shi, aka rufe kofofin karɓar 'yan takarkaru a faɗin ƙasa ga baki ɗaya. Ba a ji Honorable Abba Kabir Yusuf ya fito kafafen yaɗa labarai ba a matsayinsa na ɗan takara, ya fito yau yana shaidawa al'umma cewa yana wannan takara, ga kuma dalilinsa na fitowa wannan takara, ga dalilinsa yake zawarcin kujerar jihar Kano sai a yanzu. Amma an ji Abba Kabir Yusuf wataƙila a gurin tarurruka da dama, domin akan ji shi ana sassaka muryoyinsa. Kamar yadda na faɗa, Abba Kabir ba ɓoye ba ne, ya yi kwamishinan ayyuka da gidaje da sufuri a nan jihar Kano lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ma'ana shekaru kusan 4 kenan da suka wuce a baya. Honorable Abba Kabir Yusuf, a karo na biyu yau ka ga al'ummar jihar Kano. Tun bayan da aka ce an fitar da kai wannan takara, kamar da na faɗa ba a ji ka ba. Za mu so mu san ya aka ka tsinci kanka a wannan takara. Na tabbata tun a baya ma a waccan gwamnati ana ta za ka fito takara, ana kai ne ma za a ba takarar shiru kake ji. Wannan ma kuma karan sai daga ƙarshe wurin sai aka ji ga Honorable Abba Kabir Yusuf, ya aka tsinci kanka a wannan takara. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a 'yan uwana al'ummar jihar Kano, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina so na gode muku kwarai da gaske saboda irin goyon baya da ake bamu, musamman goyon baya tun lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso tun 2011 zuwa 2015, lokacin da muka bar gwamnati muka danka ta ga wasu mu kuma muka koma gefe. To alhamdulillah, ala kulli halin abin da yasa ba a jin mu ba ma a wannan dan lokaci ba ne kadai, na zaton tun da muka bar gwamnati ba a ji muryata na fito na yi magana a jihar Kano ba. Wannan ba wani abu ne yasa ba, dalili shine saboda mu a Kwankwasiya wato muna da tsari na mutunci, tsari na bin na gaba, tsari kuma wanda yake ana bin wanda ya kamata a bi shi. A wannan lokaci alhamdulillah mun tsai da mutane a cikinmu, mun zauna mun yi shawara cewa ba kowa ne zai dinga maganganu a wannan lokaci ba, so da haka muka zaɓi wasu waɗanda suke shakikai a cikinmu wanda suka dinga fita, musamman mataimaki na ɗan takarar gwamna na yanzu wato Comrade Aminu Abdulsalam da ɗan gwani da kuma Rabi Suleiman Beach. Wannan shine dalili, amma dukkan abin da suke zuwa su magana abubuwa ne wanda muka zauna tare mu tattauna mu san abin da za yi. To alhamdulillah wannan lokaci gashi Allah ya yi ikonsa, an fito da mu takara ta gwamna na jihar Kano. Kamar yadda kika tambaye ni Salamatu, ni kin san aƙidata tun a baya. Aƙidata ita ce ba na fito da kaina in nemi wani mukami, kullum ina addu'a Allah ya min zaɓi na gari. Kuma tun lokacin da nake kwamishina kin taɓa min wannan tambaya cewa ga shana ta cece kuce tun kafin a zaɓi Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano da aka fito ake ta magana, ake cewa ni ne dan takara, ni ne wanda Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da shi. A hira ta ƙarshe da kika min kimin wannan tambaya ban manta ba, kuma amsa da na baki shine Salamatu, bana nema wa kaina mulki, bana nema ma kaina kujera, amma duk abin da Allah ya fito min da shi ina godiya kuma na karbe shi kuma zan yi aiki da shi
iya tukurin abin da zan iya. Wannan shine abin da zan ce game da wannan takarata. Amma abin mafi mahimmanci shine gidan Kwankwasiya shi kansa Ganduje da aka zaɓe shi, ai an zaɓe shi ne wato saboda yadda da gidan Kwankwasiya gaba ɗaya suka zauna suka tattauna suka ga cewa a haƙura, ba wai don ya fi kowa cancanta ba wai don a'a shi kaɗa domin ana ganin shi babba ne kuma shi ne mataimakin gwamna a wannan lokaci, aka ce kada wani ɗan takara ya fito a hada a bashi, kuma dukkaninmu muka yi murna muka haƙura muka bashi. Wannan karan ma da aka zo da ɗan takara, wannan abin aka yi a Kaduna. Dukkaninmu mambobi na Kwankwasiya mun haɗa a Kaduna a ƙarƙashin jagorancin mai girma Rabi Musa Kwankwaso, sanata na Kano ta tsakiya, kuma duk abin da za a yi na fitar da ɗan takara an yi a wannan lokaci. Ba na mantawa a wannan rana an zauna tun safe har kusan magarba. Sanata shi ne wanda ya jagoranci wannan, kuma aka tattauna aka sa kwamiti aka ce aje a fita da ɗan takara. Yayin da kwamiti suka je suka zauna suka fito da duk abin da za su fito da shi, aka fito gida aka sanar da mu cewa ga 'yan takarkaru. Ban sani ba ni na zaɓi kaina ba, Allah ne ya zaɓe ni, kuma su mutanen da suke cikin wannan hall a wannan lokaci babu wanda bai tashi yayi murna yayi ihun murna da jin daɗi cikin annashuwa na cewa an zaɓi Comrade Aminu Abdulsalam ya zama mataimakin ɗan takarar gwamna, an zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Hasali ma da yawa jagoron ba wanda bai zo ya rungume ni ba, yana murna a cikin Kwankwasiya. Haka aka tashi, babu wadai rigima, babu. So masu neman rago irin kujerar ta kafa irin kamar irin su ta kai da makamantansu da suka zo su, wato a wannan wakilcin su, wato a wannan lokaci kada ki manta sanata Rabi Musa Kwankwaso ya tsaya takarar zama shugaban kasa, wanda aka je aka yi zaɓe na fidda gwani. Kafin ai wannan shine aka zauna aka fita da 'yan takarkaru a Kaduna kafin a je wato zaben fidda gwani na shugaban kasa. A wannan lokaci sanata Rabi Musa Kwankwaso yana tunanin cewa cikin ikon Allah yana buƙatar manya-manyan mutane waɗanda za su taimaka masa Allah da in ya samu wannan kujera ta shugaban ƙasa. So da haka shi yana zaune a matsayinsa na sanata na Kano ta tsakiya, sai ya ga cewa wanda ya kamata ya ɗare wannan kujerar in shi ya bari shine Professor Hafiz Abubakar. Ya ga cewa shi kuma ta kai ya kamata a bashi kujera ta sanata na Kano ta kudu. Ya ce kuma a zaɓu wani a bashi sanata na Kano ta arewa, wanda aka dauko Ahmed Garba Bichi yana dan majalisar tarayya aka bashi. Kowa yayi na'am da wannan. Kuma shi ta kai a wannan lokaci da group ɗinsu suka ce to su za su je su shawara a sama. Aka kyale shi aka ba su lokaci suka hau sama. Sun yi wajen awa 2 suna wannan abin nan din, amma da ya sako sai ce to bari ya je, zai je dawo zai sanar da su. Tun da ya bar mutane ana zaune har magarba ya kashe yoyinsu ba a same shi ba. Aka kira Abdullahi Sani Rogo aka tambaye shi masa waya, da ya same shi sai ya ce, aka ce ga mu muna jiran ka, sai ya ce ai shi already ya shiga cikin garin Kano. To wannan dai abubuwa su ne suka tattaso suka faru, jama'a sun san da yanda aka yi da yanda aka yi har aka kawo ga lokacin da suka fita. Abba Kabir Yusuf bai aka gurin fitar da gwani, dan akwai wanda suke kalubalanta yadda ku fitar da gwani a Lugard, akwai wanda ma suka garzaya kotu, dan al'umma yanzu kansu kusan a kulle ki sai ka ji an ce ga wannan shi ma ya kake ganin wannan sakakiyar da kuke fama da shi. Malama Salamatu, ina tabbatar miki ban taba ganin zabe na fidda gwani da aka yi a jam'iyyar PDP wanda ya fi wannan zabe da aka yi tsafta ba. Duk waɗanda domin duk